babban magana. Zaman tattaunawar Rabi'u Musa Kwankwaso haɗe da 'yan jarida ya fito yana faɗar irin abubuwan da suka faru a kotu na samun nasara da suka yi. Fito yana faɗar irin abubuwan da suke faruwa a cikin social media na zagin Abba Kabir Yusuf da ake yi. Yayin da ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da suke faruwa a cikin jihar Kano na karɓar mulkin Abba Kabir Yusuf da ake cewa za a yi. Yanzu kuma na dawo kan masu gemun banza da mai farin gemu da kuma shugaban jam'iyyar APC wato Umar Ganduje. Saboda ba shi da mutunci so yake ya karɓi kujerar wato yaro na Abba Kabir Yusuf. Yayin da ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke yi yana sane da shi. In ba ku manta ba masu sauraro, a can baya na samu nasara a kotu har sau biyu. Kawai kotu ta bayyana cewa wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mai furfurar banza shine ya ci zaben jihar Kano. Yayin da mutanen wani hali akan an ce furfurar banza ita ce ta ci mulkin jihar Kano. Yayin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake tsammanin kotun ƙarshe wato kotun Allah ya isa za su samu nasara. Saboda shi ne shugaban jam'iyyar APC, shi isa yake zaton za su samu nasara a kotu. Yayin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara cewa 'yan jarida wa'annan masu furfura guda biyu tsinannu ne, ba su da komai sai kuma su yi rayuwar da za su yi. Tunda Dr. Abdullahi Umar Ganduje mahaukaci ne shi, a kowane irin lokaci burinsa ya ci mutunci na. Yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa yaron nan Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari sosai akan irin abubuwan da ya yi na alkhairi na jihar Kano. Yayin da ya cewa duk wani ɗan APC ya zo a yi tafiyar adalci da shi domin a sasanta a ga yadda za a bullo lamarin wato mulkin. Duk da irin abubuwan da suke faruwa a kan zagin da suke wa Rabi'u Musa Kwankwaso na kan cewa ya yi magana a kan a karɓi mulki daga hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a bawa Abba Kabir Yusuf. Masu sauraro, idan ba ku manta ba cewar Abba Gida ya ce shi wannan kujera ya miƙa wa Allah lamarinsa saboda ya san Allah shi ke yi. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuwa idan ba ku manta ba a can baya ya miƙa wa lamuransa ga Allah, amma ya ce Allah ba shi ne mai yi ba. Shi isa mutane suka tsani Dr. Nasiru Yusuf Gawuna saboda ba shi da tawakkali. Duk irin abubuwan da suke faruwa a mulkin jihar Kano kenan. Yanzu kuma sabuwar tattaunawar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a kan mutum biyai da furfurar banza da kuma Umar Ganduje da kuma zagin cin mutuncin da suke masa a kotu na cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne kuma mulkinsa an zuba ƙuri'un bogi. Shi isa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito yake caccaka su guda biyu. Ya ce duk irin iskancin da za su yi yana sane da su, dalilin da ya sa bai magana a kotun farko ba da ta biyu yana sane saboda ya san kotun ƙarshe ita ce za su samu nasara. Yayin da ya ƙara jaddada wa 'yan jarida kan cewa duk irin iskancin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi yana sane da shi. Yanzu kuma wata rigima ta ƙara ɓarkewa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma mai gidansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan yayi wa Abba Kabir Yusuf sabuwar waƙa. Masu sauraro da sai ku biyo mu ku ji da ke kayawa tsakanin tattaunawar Rabi'u Musa Kwankwaso da 'yan jarida. Kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai zafafa da zarar mun ɗora.